daga baya sai a ji an gaskiya ne wannan. Ai ko kika baro nan kin yi gudunmawa wa al'umma ko? sai a babbaya hajiya ya kai haba akwai wani fim din da nake so wanda zan shirya na wannan musamman to sai kin shirya kenan ko yanzu za a yi wannan. Okay. Sai na shirya in gaya maka. Okay. Yanzu da akwai wanda zai ba mu a Awesome, man. Ke ma kina da guri mai. Ana da a shi. Wow, love ya. I'm not your fan but your lover. And I want you to know that. You please I really love ya. Jinin ki ajani, fuskan ki sura ki duk sun jajjani. Jinin ki ajani, komai da komai ki duk sun jajjani. Jinin ki ajani, fuskan ki sura ki duk sun jajjani. Jinin ki ajani, komai da komai ki duk sun jajjani. Zan so ki bude kunnen ki jeri, wasika na from me to gare ki. Bikin karanta karanki ya bace, soyayya ce yau ta jani ta kai ki.